ce zero tension din banza ga ita ma ta ce ba fi ni girma duwawu ba fi ni kuma to nan zero tension din ba isa ba a wai kiran da kika fara ma a da sauran sauka a aiki ko dan sanda ya zo ya aje kudi akan nan